Lalle Salim kai jarumi ne. Dan ba taba tunanin wayannan za ta dawo wurin mai gida ba. Da bari zamani halin haɗin da bari zamani. Ni za ka ba ka ce wai kai baba? Kai ne wato kai dan ne maka faɗa. Shine da ka fita, shine ka wuce kan wannan yarinya ko? To ai malam addu'a za ka mishi. Kai hakuri sai ka rika mishi addu'a ko da shi. Ya! Bau! Ya Allah. Daidai oga. Ba ki bayar ba sai na miki balle-balle ne? Sun yi iyaka da unguwanninsu, sun yi mata kashin dankali. Fitinannu biyu sun addabi al'umma ta kowanne sashi. Shirin ya fita da fitarsa, ya kuma amsa sunansa mai taken dabar zamani. Dabar zamani. AMM Kainuwa Production su suka yi jigilar ɗaukar shirin nauyinsa. AMM Kainuwa Production su suka ce ku kalle shi ba. Duk wanda kuka ce ba ku abu bai ba ku ba kowaye. Dabar zamani. Mashirin shirin shiryawar dabar zamani Usaini Abbati mai rake. Warta kwace ya zama ruwan dare a garin. Rashin darata magabata, rashin jin kunyar mai kunya. Ni kike da zaki na. Ba ku bayar bane ana muku magana kuna jin mutane. Dan Allah ji ya shigo mana gida ko sallama babu. Dabar zamani ku kalle shi mana. Dabar zamani da ni da ke da ku mu zauna mu kalle shi mana. Zai dinga zuwar muku akan manhajar YouTube channel mai taken Sa'adatu TV a duk ranar Lahadi misalin karfe 8 na dare. Jigilar ɗaukar nauyin dabar zamani Mus'ab Nasir. Dabar zamani zari zuwa ɗan zamani. Ƙaryar yaro a gida yake. In ya so dawa ya zama nama. Kai ka san da cewa wani naman ko an ci shi sai an yi amansa. Ya dan mace kake magana. Mai salo ne a gabanka. Na jama'a na neman wannan rana. Billahi wahidin ka hari ya hada. Ya hada kuma ta zo. Kai, mu je zuwa. Ragargaze shi. Ku cinye naman sa danye. Yaya, mai salo ya shigo cikin gida shi da abokanansu. Wayoyin da ka kawo sun kwace. Kaga na can da daga bai muku ko? Shine hankali ne. Na dan da lillahi wahidin ka hari sai mun ci amanar kayan nan. Wallahi naman sa danye kuwa. Ba da umarnin shirin Salisu Muhammad Aktu.